gabanta, yadda jarumin Indiya Hrithik Roshan ya gwasale jarumar Kannywood Rahama Sadau. Gaba da gabanta aljani ya taka wuta na ɗaya daga cikin karin maganar Malam Bahaushe tun a zamanin barbushe da tsimbirbira. A jiya ne jarumin Indiya ƙarƙashin masana'antar Bollywood yake murnar zagayowar ranar haihuwarsa, a inda 'yan uwa da abokanan arziki da ma na sana'arsa suka rika taya shi murna. Sai dai a nan gida Najeriya abubuwa sun faru saɓanin a can ƙasar Indiya. Hakan ta kasance ne bayan da jama'a suka tisa Rahama Sadau da tsokana bayan da shi jarumin Indiya Hrithik Roshan ya gwasale jarumar tamu ta Kannywood bayan da ta taya sa murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Kana ta kira sa da masoyinta da ta fara so na farko a duniya. Kamar yadda jarumar kwana biyu da suka wuce ta rubuta a shafinta na Twitter kamar haka: ina taya ka murnar zagayowar ranar haihuwarka masoyina na farko Hrithik. Ina ma addu'ar samun soyayya mai matukar yawa, farin ciki, koshin lafiya, ci gaba da kuma nasara a shekaru masu zuwa. Ni da ire-ire na muna matukar godiya akan karfafa mana gwiwa da kake yi. Fatan nasara jarumina. Ganin bayan awanni masu yawa jarumin ya ƙi bi ta kan jarumar tamu Rahama Sadau ya sa jama'a suka fara mata dariya tare da tsokanarta akan iska na wahalar da mai kayan kara, gwara kawai ta riƙe su Alinhu da Ado Gwanja. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka, ki kama su Alinhu kawai, cewar Imrana. Shi kuwa mijin Aisha cewa iska na wahalar da mai kayan kara, ku duba mun fa, wai masoyin farko common hanti, ki je ki samo ladanki kawai ko kuma a yi ta haƙuri. Amma Hrithik ba sa'anki bane, mutumin da ya kalli Pretty Zita aiki a matsayin namiji zai ɗauke ki, ba zan iya daina dariya ba. Kaga wata 'yar wahala, bai san da ke ba, kina wani ɓata lokacinki, cewar Ahmad. Har yanzu dai jaruma Rahama Sadau tana nan tana zaman tsimayi da na sa ran samun amsa daga wajen masoyinta na farko Hrithik. Shin za ta samu kuwa? Allahu a'lamu. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun labarai da dumadumin su daga tashar Hausa Joint. Hausa Joint ta ku ci.